sunana Samu Baba na fara da 1P na kare a fan C1 an ci kwaɗe da Salawar Muhammad Cikin Wada da headboard yanzu ina teacher sport vice principal ne a GSS taimakawa gaya koda office. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sunana Yakubu Yaro. Mabu. Abu ka ƙara zama. Wanda aka fi sani da ɗan ruwa. Ɗan ruwa aka fi sani. Na gama aji 5C. 5A. Sunana Bala Abdul Al-Hassan. Na gama class 5A. Yanzu na Kano University of Science and Technology da ke garin. Assalamu alaikum jama'a. Sunana Ali Wada Magashi wanda aka fi sani da Smoking Boy. Kuma na gama class 5A4 kuma a halin yanzu ina tare da Bayero University Kano inda nake secretary a Sociology Department. Allah ya kara haɗa kawukan baki da. Assalamu alaikum. Sunana Hawa Adamu. Na gama class 5C1 a yanzu ina tare da kansu judiciary na headquarter. Allah ya ƙara hakan da sa ci gaban da mutum ma samu nan. Allah ya tabbatar da shi. Na gode. Na gama class 5C2 shekarar 1985 kuma yanzu na aiki da Sa'adatu College of Education. Salamu alaikum. Sunana Aminu Garba Darma. Yawanci wasu sun sanar da sun mani. Da fatar wannan taro Allah ya sa ni lafiya. Allah kuma ya sa da fuskokinmu da alkhairi. Salamu alaikum. Asana ni a kasu da gobe. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Sunana Mutar Dauda. Na gama class 5A6 ta
tare da su dan talami da muka gama. Bayan haka akwai hibis shi ma ga yancan da mahango shi. Yawwa yanzu ina deputy director internal audit ministry of works and housing. Assalamu alaikum. Na gama graduate kuma yanzu na aiki a office na accountant general of the federation. Assalamu alaikum. Sunana Musa min Kankaba kuma na yi class 1K ne kuma na gama na 5K tare da monitor mai samun da wani ɗan sanda wanda da ke magan shafa. Ina yi mana fata alkai Musa min sunana na Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Salis Abbas Abdullahi. Anti-dirty women. Kun gane ko? Ni ba ni green, ai nace anti-dirty women. Kun san dirty shine da kiki amma kuma ga cin zabi. A ƙarshe da ya ba Allah ya ƙara haɗa kawunanmu, Allah ya ƙara mana albarka da zuriyarmu, Allah ya haɗa zukatanmu a kan aikin alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To kun san dai ni ma ustazi ne ko? Kusan wani logo area ne. To alhamdulillah kusan a wannan gobe ne muke so mu ƙara godiya ga 'yan uwa da suka bar duk lokutan suka samu halartar wannan zama, kuma kamar yadda dan uwa Hassan Gora ya ayyana cewa in Allah so ya yarda shi ya ɗauki ɗoyiniyan samar da venue ga duk wani taro da za a yi a nan waje. Jama'a wani ƙarin bayani a nan baya akwai ofis da zai iya bayarwa a saka signboard mu kafa a gwamnati ko ba ka ba. Ina so ku gane cewa a nan fa muna da distinguished senator wanda yake kokari kuma shi siyasa gaskiya ce, gaskiya ce. Ni kaina ina kokarin neman kura mu dobe garin malam abun fa ka gane ku challenges ne a haɗa kafada a bugi kafada kun gane a matsoraci baya zama gwani ko wani ne ko ɗan waye ko mai nisa nan gaba ba mu bane wannan yaron da yake bidiyo ɗana ne ni dinnan wannan yaron da yake ɗauke da tare is my son ku gane da ƴaƴana nake wannan yaron mai tohowa is my son, is my person. Ina so ku gane. So jama'a dan Allah mu yi kokari mu make din wani abu. Na ba wannan kungiya ta mu office a nan baya. Nan kuka fitar da office a zo aka fita ai wani abu please. Jama'a. Kuma maganar nan ƙara faɗa cewa wanda ke da biki ya fi ta hannun kungiya din ɗansa in dai ɗanka ne ko yanka ce za ta biki ku zo a sau nan wurin a zo a yi party na ga ta a zo ta abu mai ci zan bayar free please da Allah jama'a mu dinga kokari muna tabbun junan mu akwai marasa lafiya na sani kuma a dinga samun dama ana ziyartar juna inspector dama yanzu airport road GSS makarantar mu kaga babu kas an ce an mamaye ta ko ba ka so sakaci mai da education shi baya kuma nan gaba kaga wannan kungiyar tamu za mu iya mu farko da ilimi yadda waɗanda suke cewa ina